Masu saurare Assalamu alaikum da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Alhamis za a ji cewa shugaba Trump ya nuna cewa shugabannin Isra'ila da Lebanon za su yi magana da juna a karan farko da ke zaman haka a sama da shekara 30. Masu aikin agajin gaggawa a Australia sun yi nasarar kashe wata gagarumar gobara da ta tashi a ɗaya daga cikin matatun ƙasar biyu. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta yi martani ga caccakar gwamnatin Tinubu da jigajigan ADC suka yi a babban taron su. Babu yadda za a yi jam'iyya irin ta APC wacce take da ƙarfin jama'a ta hau mulki za ta yi wani abu da gangan da ganganci domin ta damfare su, ta yaudare su, ta ci amanarsu. To a jamhuriyar Nijar ko a jihar Diffa bayan matsalar tsaro ta Boko Haram da ta addabi yankin yanzu kuma wata matsala da ta taso ita ce ta wato faɗan 'yan daba da kuma ƙwace. Jagororin matasa da uwaye da masu gari kowa ya sabke nashi yauni na tarbiyyantar da ɗiyanmu da abokananmu don saboda mu samu mafita bisa matsalar da muke ciki. To za a je waɗannan da ma wasu rahotannin a cikin shirin wanda ni Muhammad Anur Muhammad zan gabatar. Za mu fara da labaran duniya tukuna. Shugaba Trump ya nuna cewa shugabannin Isra'ila da Lebanon za su yi magana da juna yau da ke zaman karan farko a sama da shekara 30. A wani sako da ya sanya a shafinsa na sada zumunta, Trump ya ce yana ƙoƙarin ganin an samar da 'yar sa'ida a tsakanin ƙasashen biyu. Iran dai ta kafe cewa dole ne a shigar da batun rikicin Isra'ila da Hezbollah a duk wata yarjejeniya da za a yi ta kawo ƙarshen babban yakin gabas ta tsakiya. A jiya Laraba, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce dakarun ƙasarsa na ci gaba da matsa da kai hari kan Hezbollah. Masu aikin agajin gaggawa a Australia sun ce sun yi nasarar kashe wata gagarumar gobara da ta tashi a ɗaya daga cikin matatun man ƙasar biyu. Gobarar da ta tashi ne a matatar Geelong da ke jihar Victoria, inda fashewa ta rika cilla wuta sama har tsawon sama da kafa 190. Now what we're trying to get a sense of is how bad the damage is. Wakilin BBC ya ce yanzu abin da muke kokarin sani shine irin illar gobarar ta yi kuma da yadda tasirinta zai kasance wajen samar da mai a nan Australia, inda daman tuni farashin ya yi tashin goron zabi saboda yakin gabas ta tsakiya. Matatar da yake samar da wajen kashi 10 cikin 100 na man da ƙasar ta Australia ke bukata, duk da cewa an kashe wutar, lamarin da zai iya shafar yawan fetur ɗin da ake samarwa. Har yanzu matatan na aiki kwarya-kwarya, inda za a ci gaba da samar da man gas na diesel da kuma man jirgin sama cikin taka tsantsan. An samu dukkanin ma'aikatan matatar. Hukumomi a Ukraine sun ce wasu hare-hare makamai masu linzami da Rasha ta kai cikin dare a yankuna da dama na kasar sun kashe akalla mutum 12. Mutum 6 sun mutu a yankin tashar jirgin ruwa ta Odessa da ke kudanci, kamar yadda hukumomin soji na birnin suka ce. Mutum 4 sun rasu a hare-haren makamai masu linzami a babban birnin kasar Kyiv, ciki har da wani yaro mai shekara 12. An kuma kashe 3 a Dnipro da ke tsakiyar Ukraine din. Su ma dai dakarun Ukraine din na kai hari Rasha, inda gwamnan yankin Krasnodar da ke kudancin Rasha ya ce hare-haren jirage marasa matuƙa na Ukraine sun kashe yara 2, 'yan shekara 5 da kuma wani ɗan shekara 14, da lalata harkokin kasuwanci a kusa da tashar jirgin ruwa ta Tuapse da ke Bahar Aswad. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaban Faransa na shirin gudanar da wani taro ta hanyar bidiyo da shugabannin tarayyar Turai domin ci gaba da matsa lamba don haramta wa duk wani da yake ƙasa da shekara 15 amfani da shafukan sada zumunta. Emmanuel Macron is spending the day at the International French Language Wakilin Center. BBC ya ce Emmanuel Macron zai shafe ranar a cibiyar harshen Faransanci ta ƙasa da ƙasa da ke arewacin Paris, inda zai ƙaddamar da ranar kashe intanet ta ƙasar domin ƙarfafawa yara gwiwa su rika karatu. Yanzu haka kuma wata doka za ta buƙaci shaidar yawan shekarun mutum kafin ya yi amfani da shafukan na intanet tana gaban Majalisar Dokokin Faransa, ana shirin tabbatar da ita. Haka kuma taron zai tattauna wasu hanyoyi na tantance yawan shekarun mutum. Ba daɗewa dai tarayyar Turai ta ƙaddamar da manhajar ta tantance shekaru, wadda matasa 'yan shekara 10 za su iya amfani da ita domin shiga shafukan sada zumunta. Haka kuma manhajar za ta iya dakatar da duk wanda yake ƙasa da shekara 18 daga shiga shafukan batsa da na caca. Alƙaluman hukuma daga China na nuna cewa tattalin arzikin ƙasar ya ƙaru a shekara da kashi 5 cikin 100 a rubu'in farko na wannan shekara. Fitar da kaya waje da ƙira kayayyaki na fasaha da kuma tallafin gwamnati ne suka janyo hakan.
to amma kuma bunƙasar cinikin ɗaiɗai na jama'a bata kasance bata bunƙasa ba kamar yadda aka yi tsammani. Ana sa ran tattalin arzikin na China zai gamu da ɗan tasgaro a sakamakon tsadar farashin makamashi da yakin gabas ta tsakiya ya haddasa. Labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.